wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk bukata da ta citara da ta ibiya ko wani abin da ka sa a gaba kake nema Allah ya baka nasara ya taimake ka, abin ka ji yayi nauyi shiru kake ji, dauki wannan sirrin ka ga abin ban mamaki bi iznillah bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana wannan sirrin 92 adadin sunan Muhammad kenan. Za ka karanta wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kai daya, haka za ka nana ta kai 92. sai ka karanta qul huwallahu ahad, shi ma har ƙarshe ka karanta adadin 92 shi ma. In ka gama sai ka karanta salatu annabi 92. dan Allah ɗauki wannan sirrin a duk bayan sallar isha'i kana yi har tsawon kwana 7. billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kai ma addu'a insha Allah, sai kai farin ciki insha Allah. Wannan sirrin majarabar sirri ne mai karfi ne. Izinin wannan aikin ayi like da shaidan masoya annabi su amfana. Da zaran ka gama shafa'i da wutar ɗarka zauna kai shafa tarare ka gani, yi wannan sirrin har tsawon kwana 7. wallahi daga ranar da ka fara za ka fara gani haske cikin taimakon Allah. Ga masu neman bakin hayakinmu da jan hayaki da sabulunmu wanda da yawa suka yi amfani da shi akan sihiri ko jifa ko kamban baka ko maita, kuma da yawa sun ji daɗin magungunanmu, kuma masu mata masu fama da jinnan ashik, bazaura ko budurwa da ta daɗe a gida ba mijin aure, ko wanda lamarin kasuwancinsa ya taɓaɓɓare, an masa sihiri an masa jifa, to insha Allah kamar yadda da yawa suke amfani da shi suke jin daɗi, to insha Allah in haka ne ma wannan bakin hayakin za ka ji daɗinsa da jan hayaki da sabulu. Waɗanda suke wasu ƙasashe Nijar, Ghana da wasu ƙasashe ƙasan waje duka muna tuwar saƙonmu insha Allah. Wannan sirrin wallahi sirri ne mujarraba, ana ganin